Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. So cikin wannan bidiyo za mu gabatar da tutorial kan yadda zaka dakatar da shigowar message ko kuma yadda zaka dakatar da chatting na mutane. Misali zai zama cewa ina online a WhatsApp amma ko da mutum zai tura mun text sau 100 bare zo mun ba. Sannan kuma ba zai nuna mushi cewa message din ya zo mun ba. So wajen gudanar da wannan aikin ana amfani da WhatsApp GB ne. Sannan WhatsApp GB din ire-iren suna da yawa, so wanda nake aiki da shi zan ba da link din shi a wajen comment da kuma description na wannan bidiyon. Idan kuna da sha'awa kuna iya ɗaukowa wannan WhatsApp GB din sai ku install din shi akan wayanku. Ban sani ba ko sauran WhatsApp GB din suna yi, amma dai normally gaskiya wannan shine wanda na aiki da shi kuma shine wanda nake da yakinin cewa yana yin wannan aikin da muka ci za mu gwada. So na farko za mu je kai tsaye ga buɗe shi WhatsApp GB din namu kamar yadda yake a nan wajen. So in ya buɗe mana zai kasance daga nan wayannan mutane su ne wanda muke chatting da su. So in ina so na shirya wannan abun, so zan zo daga nan zan taɓa wannan dot din guda uku kamar yadda yake a nan. Wannan na taɓa shi zai fidda mu wannan tsarika. Za mu ga akwai GB setting, akwai WhatsApp message schedule, akwai auto replay, akwai restart WhatsApp, akwai WhatsApp a number. So zan taɓa GB setting kamar yadda yake a nan wajen. Ina taɓa shi ma zai buɗe mun. Za mu ga akwai privacy and security, akwai dot ons ko ons, akwai update, akwai tips. Na farko da zamu yi shine zan zo daga nan zan taɓa privacy and security kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu ga cewa ƙasan privacy akwai hide online status kamar yadda yake a nan wajen. Dai ƙasan shi za mu ga akwai privacy, akwai contact, akwai kuma group, akwai broadcast, akwai custom service privacy. So idan muna so mu ɓoye wannan tsarukan namu da muka ambata, akwai abubuwa guda biyu da zamu yi. Abu na farko shine akwai hide online status, zan yi enable din shi dan ya kasance baya enable. Bayan nayi enable din shi zan zo daga nan akwai contacts kasan privacy din nan kenan zan taba shi. So daga nan zamu ga akwai hide blue text, akwai hide second text, akwai hide blue wato kaman irin alaman in kana recording din ne ya nuna ma. Sannan akwai hide typing, akwai kuma hide recording. So wayannan duk zan yi enable din su kamar yadda nake yi haka. Na yi enable din su kamar yadda yake, na yi enable na wannan. So wannan yake nuna cewa dukkan wayanda suke cikin contact dina ko da za su tura mun message sau 100 ba zai zo ba har sai idan ni ne na zo na kashe wannan abun press last din nan na kashe shi. In yana enable na mai da shi haka, sannan na zo nan wajen na yi on ticking na wayannan abubuwan gaba daya. So shine in mutum ya tura mun chatting direct zai zo mun, amma muddin na enable na wannan sannan na zo nan na yi ticking din su kamar yadda yake a nan wajen. So bare ko mutum ya tura mun message bare zo ba, sannan bare nuna mushi ya zo gare ni ba. Abin da ya faru shine wannan WhatsApp sun yi modin din shi a mazannin haka. Ba mamaki kaga WhatsApp GB ɗinka ka yi enable na wannan abubuwan kuma an tura ma message yana yi. So amma normally wannan WhatsApp da na ce zan ba da link din shi, in ka ɗauko ka yi enable na wannan abubuwan, mutum zai tura ma message bare taɓa zuwa ba har sai in kai ne ka zo ka caccanja wannan setting din da kai. So bayan ka canja din ma misali na yi enable din shi, so in na zo ni na yi abin da na yi ina so in dawo da shi, ko da na zo na kashe nan sannan na zo nan na cire wannan tikin din, so bare ba ni damar da message zai zo ba har sai na zo ni still na zo nan wajen na taɓa wannan dot line guda uku, na zo nan wajen na yi restarting na wannan WhatsApp din. At least zan yi restarting din shi sau 3. So in na yi sau 3 shine zai dawo da shi fresh, ya dawo yana aiki normal. In mutum ya tura message zai zo shi. So wannan shine tsarukan da ake bi wajen gudanar da wannan aikin. Idan akwai abin da ba a fahimta ba ana iya tambaya na a wajen comment box. Sannan in akwai wani karin bayani still shi ma ana iya tambaya na, wannan Allah ya kaddara ina da amsa zan bayar. So anan zamu dakata. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba a fahimta ba akan iya tambayar mu sai mu haɗa tutorial insha Allah.